za ga wayar taka a rabi, sannan kuma nan da nan za ga wayar ka zuzuzu ta shanye ma caji, ka rasa ta yadda aka da shanye ma caji. Kuma sannan kuma mutane ya suka cewa wayar ka ba ta rike caji, za ga wayar taka kawai gaba ɗaya ba ta rike caji, musamman ma irin Vivo ɗin nan masu shan caji, ko kuma irin wayoyin nan ne masu shan caji wanda za ka gansu kawai cap sun shanye ma caji. Kuma sannan mutane za ka ji suna cewa wayar ka ba ta rike caji. Yauwa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka ji tun a title ɗin wannan bidiyon, za mu nuna maka yadda za ka yi ka samu ta tsaya a 100 ta ƙi sauka, saboda cewa za ga mutane, za ga wayoyin mutane da dama, za ga kamar irin su Vivo ɗin nan zazu ne, za ga shato suke shanye musu caji. To insha Allah a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi ka sa wayar ka a 100 ta ƙi cika, in ta ƙi sauka daga 100. Amma kafin wuce kai tsaye ga bidiyon nan, in baka samu ka subscribe ba, ka samu ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, yanda za ka sanar da kai bidiyoyin da zarar mun ɗora. Mu shiga kai tsaye domin a fara bidiyon. Da farko za ka fara zuwa ka shiga settings ɗin wayar ka ne kamar haka. Bayan ka shiga inda settings ɗin wayar ka kamar haka, sai ka shiga nan ɗin nan kenan, nan settings nan in ka shiga settings ɗin sai ka rubuta, sai ka sa inda aka rubuta a device phone ɗin nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, za ka fara zuwa ka buɗe wannan settings ɗin wanda ake cewa developer option, gashi nan, sai ka taɓa shi, sai ka taɓa shi haka, za ga ya rubuto ma rubutu haka, sai ka danna, sai ka fidda security, sai zai buɗe. Bayan ya buɗe maka, za ka shiga inda aka rubuta developer option ɗin nan kamar haka. Bayan ka shiga danna inda aka rubuta developer option ɗin nan, sai ka nemo inda aka rubuta da sai bari mu gashi ne inda aka rubuta diamond mode nan. Daga nan inda aka rubuta diamond mode sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, sai ka taba wannan abubuwan guda uku. Za ku kalli waya na tana rage ne, amma yanzu ta cika. Nake kuma kama na sama ko duba zai dawo kalan na iPhone ne. Wannan abubuwan ana yin shi ne saboda mutane suna cewa wayan wani ba ta rike caji, shi kuma abun ya rika cin mai dai, za ga wayar ka na sauka shaf. To mutum sai ka kira shi ka ce a zo a yi gwada rike caji, musamman ma masu irin iPhone ɗin nan ko Samsung, za ga suna cewa wayar su tana rike caji ne. Wannan abun bai yi a iPhone ko Samsung, amma yana yi a Vivo ko sauran wayoyi dai Infinix haka ko Tecno. Dan Allah, in ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi wannan yadda za ka sanar da kai bidiyon. Sannan kuma ka yi mana like wannan bidiyon, ka yi mana share. Mun gode. Wasu ga cewa da Arewa Daily.